Assalamu alaikum, sunana Yusuf Kasim. A tutorial namu da ya gabata mun yi magana akan introduction na HTML. A yanzu kuma za mu yi magana akan wani bigire mai matuƙar muhimmanci, wato web design. Structure na HTML. Abubuwa hudu da structure ta kunsa: HTML tag, head tag, title tag, body tag. HTML open tag, HTML close tag. HTML yana zuwa ne a farko da kuma ƙarshen kowane HTML document. HTML open tag shi ake cewa open tag, yana fara zuwa ne a farkon HTML document. HTML close tag wannan kuma shi ake cewa close tag, yana zuwa ne a ƙarshen document bayan an gama rubuta document na HTML. Head open tag, head close tag. Head yana zuwa ne bayan an rubuta HTML open tag. Head ya ƙunshi abubuwa da dama kamar title, meta da sauransu. Head yana da matuƙar muhimmanci a web design. Head open tag shi ne open tag, yana gaya wa browser daga nan head ya fara. Head close tag wannan shine close tag, yana gaya wa browser daga nan head ya tsaya.